Dan uwa kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun daura zaka ganshi akai. Mun gode. Shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya ce ya ɗau alkawali da shi da gwamnatinsa za su bi sau da kafa ayyukan da ya kamata wannan kwamiti na kwaldaf ya zartar ga baki ɗaya domin biyan buƙatar 'yan ƙasa da kuma ƙwato haƙƙin ƙasa da tabbatar da ƙasa akan turba ta gari. Yau dinnan ne Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain ya gana da jakadan kasar India da ke aikin jakadanci a nan jamhuriyar Nijar, wanda lokacin da ya gana da manema labarai ya ce sun tattauna da Prime Minister dangane da mahimman abubuwa da dama da suka jibanci kasashen guda biyu, musamman ma wato jamhuriyar Nijar da kuma kasar ta India. Har ila yau a yau din Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain ya yi wata ganawa da jakadan kasar Pakistan da ke aikin jakadanci a nan kasar. Kyakkyawar hulɗar dangantaka da ke tsakanin kasashen guda biyu shine suka tantauna tsakaninsa da Prime Minister tare da tantauna muhimman abubuwa da suke sa ran yi nan gaba. Haka kuma mu bayyana muku da cewar a yau din nan ne wato Prime Minister ya yi ganawa da jakadan kasar Turkiya wanda ke aikin jakadanci a nan kasar. Sun tantauna ne da Prime Minister wato Ali Muhammad Lamin Zain da farko inda ya isar masa da gaiso ban girma tare da tantauna mahimman abubuwa da dama da suka jibanci hulɗar dangantaka da ke tsakanin wato jamhuriyar Nijar da kuma kasar ta Turkiya. A ƙarshe mu bayyana muku da cewar har ila yau a yau din Prime Minister ya gana da wato jakadan kasar Mali da ke aikin jakadanci a nan jamhuriyar Nijar. Shi ma da yake ganawa da manema labarai ya ce sun tantauna dangane da batutuwa da dama da suka jibanci harkokin dangantaka da ta jibanci harkar tsaro, harkar tattalin arziki da dai ababe da dama da suka jibanci ci gaban kasashen guda biyu. Sai kuma mu bayyana muku da cewar daga nashi waje ministan da ke kula da harkokin matasa da kuma wasannin motsa jiki tare da wata muhimmiyar tawaga da ke rufa masa baya a yau dinnan ne suka gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ofisoshi da ministan sa ke ma jagoranci. Bizo Abubakar ya ƙara mana bayani. A mataki na farko na wannan ziyara, ministan matasa da wasannin motsa jiki da kuma raya al'adu ya samu isa ne a gidan raya al'adu na ƙasar Nijar mai suna CCOJ, inda ya zagaya a wuri-wuri kama daga hilin wasanni da zauren shawarwari da kuma ɗakin aji littattafai da karatu da zauren gudanar da tarurruka da dai sauransu. A duk waɗannan wurare ministan ya samu cikakkun bayanai akan yadda ake zartar da ayyuka a wannan cibiya ta CCOJ. Ministan raya al'adu Abdurrahman Amadu ya ja hankalin waɗannan ma'aikata da su tsaya su yi aiki akan gaskiya da tsanaki, saboda jagoranci cikin adalci shi zai ba su damar tafiyar da ayyuka tare da cin nasara. A mataki na biyu, ministan tawagarsa sun samu isa ne a cibiyar ƙasa da aka girka domin kula da raya karatu na littattafai daban-daban, hasali ma dangance da karatu na littattafai da 'yan Nijar suke rubutawa da hannunsu. A nan wurin ministan ya samu ganawa da ma'aikatan wurin waɗanda suka yi masa bayani akan matsalolin da suke cin karo da su da ma ire-iren cigaban da ake samu tun kafa wannan cibiya kawo yanzu. A wannan wurin ministan ya samu waɗansu kyaututtuka na littattafai iri-iri waɗanda 'yan Nijar suka rubuta. Bayan haka ne ministan a mataki na uku ya isa a cibiyar koyar da mawaƙan Nijar fasahohin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da ake kira CFPM a turance. CFPM mai sunan Taya, sunan shahararren mawaƙin nan na ƙasar Nijar Alhaji Taya. Cibiyar da aka kirkiro a shekara ta 1989 domin ba da cikakken horo ga mawaka da kuma makaɗan Nijar tare da bunƙasa waƙoƙi da kaɗe-kaɗe hasali ma irin na gargajiya da ke cuɗanya da fasahohin zamani saboda bunƙasa wannan tsari. Wannan aji shine ƙarshen wannan ziyara ta minista, inda ya yi farin cikin gudanar da waɗannan ziyarce-ziyarcen tare da bayani na raskwana akan ire-iren abubuwan da ya gani na ci gaba da kuma irin cikas ɗin da ya gani ya yi kira domin a gyara saboda cin nasara a nan gaba.
Daga nan babban birnin Yamai za mu nufi da ku jihar da Magaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar da Magaram Kanal Isufu Labo ya kai wata ziyara a kamfanin Sonidep, Soras da kuma CNPC. Masu alaka da tonowa da tacewa da kuma sayar da man fetur a jihar ta da Magaram. Abdurrahman Ma'azu ya kara mana bayani. Gwamnan jihar da Magaram Colonel Isufu Labo a fitowar wannan sahiya ta talata 19 ga watan Septambar yana tare da rakiyar sauran magabata da shugabanni na ma'aikatan jami'an tsaro da kuma kusoshin ma'aikata a fuskar jihar da Magaram. Kamfanin sayar da man fetur na kasar mu reshen jihar da Magaram wato Sonidep shine mataki na farko na ziyarar ta gwamna wanda ya zagaya gurin rumbunan ajiyar man fetur masu kumshe da man fetur metric cube 3,000. A watannin baya Allah kaɗai ya gyara sabilin kuskurewa wata gobara da ta kusa ƙonewa waɗannan rumbuna da kuke gani. Ga bayanin da daraktan ma'aikatar ya baiwa tawagar ta gwamna, Sonidep ta da Magaram a bana ta sayar da litir miliyan 25 na gazuwal. Bayan haka sai tawagar ta kasance a kamfanin shigo da ɗanyen man fetur wanda ake ce mishi CNPC tun daga yankin Agadam da ke cikin jihar Difa ta hanyar wani babban bututu domin shigar da shi a wajen matata ta Soras. Gwamnan jiha ya ziyarci ɗakin bincike inda ya samu cikakken bayani akan haka. Tawagar ta gwamnan jiha ta kasance a wani hili na eka 20 inda kamfanin wutar lantarki na ƙasar Mauritania wanda ake ce mishi Stitimar yake nan yake gina wata matattarar ɗanyen man fetur domin baiwa santaral na lantarki na da Magaram da kuma Yamai. A kamfanin matatar man fetur ta Soras, gwamnan jiha ya samu kyakkyawan tarbe daga ma'aikatan da kuma bagabatansu kahin ya jagoranci wani babban zaman taro. Inda a nan gwamnan jiha Colonel Isufu Labo ya bayyana cewa ta hanyar wannan ziyara mun zo ne domin mu isar muku da gaisuwa ta magabata na koli a sahu na gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Chani da kuma gwamnati gabaki daya. Sannan mu isar muku da godiya akan ayyuka da kuke yi da kuma ba da ƙarfin gwiwa domin a ci gaba da aiki game da samar ma al'umma man fetur tacece mai kyau mai inganci zuwa ga ƙasar mu baki ɗaya ba tare da mushkila ba. A lokacin da ya ɗauki magana, mataimakin darakta na Soras Ali Haruna ya bayyana irin tallabin da kamfanin Soras ke kawowa wajen wadatar da al'ummar ƙasar mu da man fetur da kuma gurin da Soras ta sa gaba akan wannan magana. Cikin tantaunawar da aka yi, gwamnan jiha ya taɓo zancen samar da makamashi na lantarki, abu da ya zamanto wajibi na kuma jin daɗi ga rayuwar al'umma a wannan lokaci da muke ciki. Don haka gwamnan jiha ya buƙaci kamfanonin da su mai da hankali wajen samar da ɗanyen man fetur zuwa ga santararkin da Magaram da kuma ta Niamey domin kaucewa katsewar wuta a wannan lokaci da muke ciki. Take yanke wakilan kamfanin CPP da kuma wakilan kamfanin Stitimar suka ɗauki alkawalin zartar da ayyuka nan da ɗan lokaci kaɗan domin magance ita wannan matsala. Tawagar ta gwamnan jiha ta kammala ziyarar ta ne tare da zagaye a cikin matatar ta man fetur ta nan da Magaram tare da samun cikakkun bayanai daga wakilan nasu. Daga da Magaram masu kallon da sauraron mu za mu dawo da ku a nan babban birnin Yamai, inda matan jami'an tsaro a yau suka shirya wata gayya ta ba da jini domin taimaka ma wato marasa lafiya a nan babban birnin Yamai. Kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan gayya. Yau abin da ya kawo nan gidan gada mu zo mu ba da jini. Faske in mutum bai da jini babu rayuwa. Balle wanga lokacin da muke lokacin fik pali ne. Me aka ce akwai matsalar jini. Tunda akwai pali mai rage jini. Kuma mu wurin da muke mu fan patriot ne. Ya kamata mu kawo contribution cinmu. An tuka ina cira ga kowa ba matan fam FDS ba. Mata kowa ina ciran kowa da kowa su zo su ba da jini. Kowa ba jini paske jini bai nan ga isan mutane. Bai nan ga isan akwai matsalar jini kwarai. Daga nasu waje ɗalibai na jami'ar Abdulmumuni Diofo da ke a nan babban birnin Yamai su ma a yau dinnan ne suka fita da wata sanarwa. Kamar yadda za ku ji fasarar wannan sanarwa ta bakin ɗaya daga cikin waɗannan ɗalibai na wannan jami'a. Kwamitin zartarwa na ɗaliban Nijar masu karatu a jami'a ta Abdulmumuni ya ce ya ji daɗi ganin wannan